kaga mutum yana iskanci wani aka yi magana sai ce ai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ai ya ce din mai la ilaha illallahu ba zai dawoma a wuta ba. Kaji dabba shi har so yake ma ya shiga wutan, wai kaji wai din mai la ilaha illallahu ba zai dawoma a wuta ba. Mu muna neman tsarin Allah daga wuta. Kullum bayan Allah na kware wallazina sune waɗanda yaquluna suke cewa rabbana nasrif anna azaba jahannam, Allah ka karkatar da azabar wutar jahannama a gare mu, inna azabaha kana garama. To sai Allah ya tambaya, wannan tambayan da Allah ya yi, Allah yana buƙatar mu bashi amsa. Yanzu don Allah jama'a, mun yadda cewa azabar Allah ta zo ta same mu tsakiyar dare muna bacci, waye yadda a cikin mu nan wurin? Abu Talibul Makki ya ce wa arba'atun bil lisani, ya ce gingiman zunuban da na tattaro daga bakin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to guda hudu kuma da harshe ake yin su, can hudu a zuciya, hudu a harshe, in mun hada sun zama nawa? Na farko daga cikin hudun da ake da baki shine qaulul zur, shararo ƙarya haka kawai mutum ya zo ya shimfiɗa ƙarya ko ya ba da shaidar ƙarya, musamman wannan lokaci na jarrabawa da Allah jarrabe mu da wannan waya. Haka kawai mutum ya rubuta ƙarya ya auna wa duniya. Za ka yi wa Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsaye. Ku kuma 'yan shayarin da an tura ku 'yan shayarin ne ko? Za a yi shayarin da ku a wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Wallahi jama'a mun nisanci shaidar zur.